wannan shafin inda za ku koyi maths da Hausa daki-daki dalla-dalla a sauƙaƙe. So yau topic ɗinmu akan simple interest ne. Simple interest course ne kuma wanda ya shafi SS3. So za mu ɗan yi shi mu ga ya ake solve shi. So shi yanda ake solve dai simple interest yana da formula. Formula shi kuma take ita ce haka. I equal to P T R over 100. PTR over 100. Wannan ita ce formula ta solve. Mecece P? Principal. Mecece T? Time. Menene R? Shine ratio. Za ga akwai percentage. Sai I ita kuma ita ce simple interest. An gane? So haka ake solve. So ga question nan 1, 2, 3, 4 zuwa 5. So na farko aka ce find the simple interest on 600 for 3 years at 5% per annum. Na ɗaya kenan. So za mu fara yin shi. Sai mu fidda kowanne mu fidda PTR a cikin question ɗin. An gane? Tunda an ce find the simple interest. Interest ɗin ake nema. Yanzu sai mu ce to mece P a cikin question ɗin shine P. 600 ɗin ita ce P. Mecece T? Time kenan. Shine shekara 3 nan. Menene R? Shine 5%. An gane? So waɗannan su ne za mu sa su a ciki. 100 ɗin nan kuma daman kullum tana ciki. Ita ba ta canza. Yanzu sai mu watsa su a cikin formula mu. P za ta koma 600, T za ta koma 3, R za ta koma 5. Sai mu ce I equal to 600 times, wani zai ce me yasa ba a plus ba? In plus ne ko minus za a gan shi ƙarara, amma in dai ba ga plus ba ko minus to times ne. Times 3 times R 5 kenan divided by 100. So sai ka buga da calculator na saman nan daga ka na saman nan ka haɗe su ka ga me zai baka. In ka buga su za ka ga sun baka 9,000 ko divided by kuma 100. So yanzu sai ka buga ka gani 9,000 a raba gida 100 nawa zai baka? Za ga ya baka 90. So in ka haka ka gama ka solve shi. Shine ka fidda formular ka cicciro abin da suke formula ka sa su a ciki ka buga. So ka gama shi. An gane? So wannan shine yadda ake solve shi. Ga P mun samu, ga T, ga R, ga formula mun sa su. Sai ba mu wannan. Kuma a dinga sa sign ɗin nan saboda haraka ce wadda ake dealing da kuɗi, dole sai an sa tambarin kuɗi ne. An gane? Shine. So bari mu ji question 2 mu ga shi kuma yake. So yanzu sai mu je tambaya ta biyu ko? Shi ma an ce calculate the simple interest if paid at 12% per annum for 3 years in a principal of 150,000. So ga su nan. So shi ma sai mu fito da P ɗinmu. Mecece? 150 ko? Sai kuma mecece T ɗinmu a cikin question ɗin? Shi ma 3 years. Mece R? 12%. Mai percentage ɗin nan shine R. An gane? So duk ga su mun ciro su, ko sai mu zo mu sa su a cikin formula. Sai mu ce I equal to P ɗinmu times
3 ɗinmu times 12 ɗinmu ko divided by 100. So sai ka fara yin na sama ko ka dunkule su. So mun dunkule su me zai bamu na saman nan, za ka ga ya baka haka. Kuma divided by 100. So in ka rage duka kai complete na sama kai divided ɗin shi da na ƙasa, sai ka ga ya baka haka. An gane? So wannan shine abin da zai baka daga ƙarshe. Wannan shine abin da zai baka. So shi ma ka gama da shi. So mun gama da question 1 da question 2, yanzu za mu yi question 3. So kamar da na faɗa a dinga rubuta question a gefe sannan kana compare in bidiyo. So yanzu za mu ɗauki datas ɗin da suke cikin question 3 mu rubuta su. Mecece P a cikin question 3 ɗinmu? Za mu gani 24,000 ne ko? Sai T ɗinmu fa 2 ce ko? Sai R ɗinmu mecece 5 ce. So yanzu ga su nan mun samu P, mun samu T, mun samu R. Sai mu sa su a cikin formula mu ko? Sai mu ce I is equal to 24,000 times 2 times 5 divided by what? 100. An gane? So sai mu ɗauki duka na saman nan mu dunkule su waje ɗaya mu haɗe su, sai mu ce sun dawo ne. Kullum a sai dunkula abu ake, rage shi ake, daga 5 ya dawo 3, daga 3 ya dawo 2, daga 2 ya dawo 1, haka kullum rage lambobin ake. So na saman nan guda 3 ne, sai mu dunkule su dawo 1. Mun dunkule za mu ga sun dawo haka. An gane? Za mu ga sun dawo 240,000. So sai mu divide ɗin shi da 100. So muna bugawa sai mu ga abin da zai bamu. An gane? So wannan shi ne final answer ta question 3. An gane? So kada a manta a dinga rubuta naira sign. Saboda muna dealing da kuɗi ne ko? So shi ne. Ci gaba da question 5 da kuma 4. Muna fara yin 4 mu gani. So aka ce find the simple interest on 15,000 for 1 year and a half at 2% per annum. Question 4 ko? So sai mu fidda fi mu ko? Ta ce wannan 15,000 ɗin ko? Sai kuma R mu aka ce 2% T-fa ita ce 1 and half. So wannan sai ka rage shi sosai, wannan 1 and half yana. To ta za ka rage shi? Sai ka ce 2 times 1. 2 ɗin nan times 1 ɗin nan kuma plus 1 ɗin nan. An gane? Divided by what? Ita wannan 2 ɗin. So wai ka buga 2 times 1 kuma plus 1 zai baka 3 na saman ku, na ƙasan kuma da iya 2 ce. So wannan kenan ya koma haka 3 over 2. An gane? So ka rikita shi ka rage shi. So yanzu sai mu ɗauka duka kowanne. Fi masa a formula, R masa a formula, T masa a formula. An gane?
So now ga formula mu san a sama ko, so sai mu zo mu buga I equals to 15,000 times 3/2 times 2. Don't forget kuma akwai general R ɗinka ko? So sai mu haɗe na sama complete. 15,000 times 3 times 2 zai baka ne? Zai baka 90,000. Sai kuma ƙasan 100 times 2 zai baka 200. An gane? So in kai dividing duka zai baka ne? 450. An gane? So ka samo shi. An gane? So ga shi nan da muka yi. Farko mun ciro P ɗinmu, muka ciro R ɗinmu, muka ciro P ɗinmu. Amma sai kuma muka juya ta koma 3/2. Daga nan muka ce to shi kenan. Yanzu sai mu sa su a cikin ne formula. Sai muka ɗauko P muka sa, muka ɗauko 3/2 muka sa, muka ɗauko kuma me 2 muka sa. Amma kuma to yanzu kuma 100 za ta haɗe da ɗaya da suke ƙasa. Sai mu ce ne 100 times 2 ɗin nan. So shi ne ya ba mu 200 ɗin nan. An gane? So abin ba wahala. Ka bi shi a hankali daki za a gane. Ya ɗan fi wancan rikici, ya fi number 1, number 2, number 3 rikici. Shi yasa muka yi su daban. Gane? So bari mu ɗora da question 5. So question 5 gashi nan aka ce find how long it will take 5,000 invested at 6% to yield a simple interest of 1,500. So in kun kula da sauran questions ɗin duka a ce find simple interest ko a ce calculate simple interest. So shi kuma wannan a find how long aka ce. Me how long? Tsawon lokaci. Da haka kun ga wannan lokacin ake nema. Menene lokaci kuma? T, time kenan. So sai mu fidda abubuwan da suke ciki. Mu fidda P mu farko. Mecece P? Ga ta nan 5,000 ko? Mecece R? Ita ce 6. Sai kuma ga wata 1,500. So a wajen za ku ga rubuta simple interest. Kun ga kenan an ba mu I. An gane? So amma kuma ina T ta buya? Time kenan. So kun ga ita ake nema. So sai mu ɗauko formulan nan tamu sai mu samo T ɗin nan. Wannan T ɗin ta kusa da R ita za mu rubuta. Sai mu ce I equals to P T R divided by 100 ko? So T ɗin nan sai ta dawo nan ta koma subject ko? So ya zami sai mu cross multiply. Sai mu ce I times 100 ko? Equals to P T R ko? So ya za mu cancel yanzu abin da yake kusa da T wannan kenan da wannan. Sai mu ce mu yi dividing both side. Tunda akwai su a sama mu sa su a ƙasa ko? So sai mu ce P R nan ma P ga R ko? To, nan akwai P a sama, akwai P a ƙasa. Akwai R a sama, akwai R a ƙasa. So kun ga duk sun goge. Sun goge wannan, sun goge. Sun bar mu da iya T. So kun gani T ta koma haka. An gane? To T ta tsaya ita kaɗai a wajen. So sai mu juya abin mu jera shi yadda ya kamata. Bari mu juya shi T ta koma
can gefe. I times 100 ko? Ba sai ka sa hakan ba times, in ka basu ma a ɗaya yayi. Divided by me, P da R. So mun juya abin ne, ita ce ta dawo ɓangaren nan, su kuma sun koma nan, don jerin ya kyau. An gane? So, yanzu sai mu zo mu sassa su a ciki kuma. Mu sa I ɗinmu, mu sa P ɗinmu, mu sa R ɗinmu. An gane? So, bari mu goge sai mu rubuta. So, T equals to I. Mece I ɗinmu? 1500 times kuma me? 100. An gane? Divided by me, P R. Formula mu ko? Mece P ɗinmu? 5000. Times mece R ɗinmu? 6. An gane? So, abinda muka rubuta ɗazu a nan ai za ga ita ce I ɗin, gashi ta rikide ta koma wannan. An gane? Mece P ɗinmu ɗazu a nan, gashi ta rikide ta koma 5000. Mece R a nan, ɗazu ta koma yanzu kuma 6. An gane? So, shine daɗin kana gani kana rubuta, saboda ko da mun goge kana ta yi. An gane? So, now, sai mu zo mu ci gaba kuma. So, bari mu ci gaba. Ga shi nan dai ko, values ɗinmu. Ga na saman nan, sai mu dunkule su. Ga na ƙasa nan, sai mu dunkule su. So, mun dunkule na sama me zai bamu? Zai bamu 150,000. Sai mai dividing na ƙasa shi kuma zai bamu 30,000. Sai mai dividing na sama da na ƙasa. Zirikan na uku su kansale zirikan na uku. Wannan ziran ya kansale wannan ziran. Sai ya bamu da 15 divided by 3. Zai bada nawa kenan? Zai baka 5. 5 me? 5 years. Shi ne wannan haulan da ake nema a shekara 5 ne ansa. An gane? So, shi ne ƙarshen question ɗin. So, assignment wanda za ku je ku yi, ga P ɗinka nan an ce P misali 3000 ce. T ɗinka misali a ce 2 ce. R misali a ce 3 ce. So, a samo min I, simple interest, nawa zai baka kenan as assignment. So, wannan shine da complete question ɗin ga question number 5. Ga kuma assignment nan, ka je kai practice. So, bisalam.